Turka shi. Maganar da mutane suka daɗe suna faɗa ko suna tuntuntuni dangane da shahararren mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi akan tsakaninsa da Momi Gombe. Abu dai ya tabbata wasa-wasa, kamar yadda mutane suke ta tunani rikici ne tsakanin Hamisu Breaker da Momi Gombe. To mun yi bincike don mu ga mun kawo muku gaskiyar abin da yake faruwa dangane da wannan al'amura. Kafin nan ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, daure ka yi subscribing. Idan ka yi, ka danna alamar ƙararrawa, kana ka danna like domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da sunan tashar tamu, Alkhairi Hausa TV. Kamar yadda muka saku al'amura da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da kuma masana'antar waƙa, duk da dai abin ɗaya ne. To a wannan lokaci mun ɗauko muku labarin Hamisu Breaker da yadda ake zaton tsakaninsa da Momi Gombe akwai wata 'yar tsahama dangane da wasu al'amura da suka faru a kwanakin baya. Kamar yadda mutane da yawa wasu sun gani, wasu kuma sun ji. To mun yi bincike don mu tabbatar da wannan al'amarin da ya faru tsakanin shahararren mawaƙi Hamisu Breaker da wannan baiwar Allah wato Momi Gombe, wadda Hamisu Breaker yake tunanin sanadiyarsa duniya ta santa, ita ma kuma take tunanin sanadiyarta duniya ta san Hamisu Breaker. Kamar yadda da yawan mutane ma na magoya bayan Hamisu Breaker suke tunanin sanadiyar Hamisu Breaker duniya ta san Momi Gombe, to ita ma haka magoya bayanta suna wannan zance. Duk da dai ba za ka hana mutum abin da zuciyarsa take wasafta mai ba, ko kuma abin da ya ga zai faɗa akan wanda yake ƙauna. Kamar yadda mutane suke ta zaton rikici ya ɓarke tsakanin Hamisu da Momi Gombe, gaskiyar al'amari ba haka ba ne. Don har a yanzu Momi Gombe tana ƙoƙari ta ga ta ziyarci gurin wannan aboki nata, kamar yadda ta ɗauke shi ɗan uwa. To shi ma kuma yana ƙoƙari ya ga ya ziyarce ta. Gaskiyar al'amari dai ba wani abu da ya taɓa haɗa Hamisu Breaker da Momi Gombe na rashin daɗi, kamar yadda muka samu labari daga guraren nasu duka. Kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna liking. Mun gode.